أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ثم أما بعد، فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أشوف سائر در الله لكم أيكم سا يا سو يا إرد يا أمين تيا ساكي هذا مو أول نمسلا شيء تارن البركة وند أكساب تنا ترد مودو كو كند الله إتانا دا أشكل تافن سمي سلكي القرآن فاتا أبند أكي كارن ترد مو يود كلن الله إسا زمامي أنفاني أغري مو دنيا دلاهرة yau ita ce ranar Lahadi 12 ga watan Rajab hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1441 wanda yayi daidai da 8 ga watan March miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2020 idan mun manta ba ƴan uwa muna karatu ne a cikin suratul Nur karatu mu da ya gabata jiya mun kwana a cikin shafi na 353 a kuma ƙarshen aya ta 30 daidai faɗan sa madaukakin sarki ulil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum zalika azka lahum innallaha khabirun bima yasna'un wanda ayo bisa ƙarfin ikon Allah ta'ala zamu tashi doran aya ta 31 وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها إلى آخر الآية إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمورهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن نعم أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن نعم أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء هكا ولا يغربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. الله عباد الله ɗan uwa sai mu kula mu sa ido idan ana maganar doka a wajen Allah maza da mata duka tafiya ɗaya ne idan ana maganar tsiraici to lalle akwai bambanci tsakanin namiji da mace abinda ake kira tsiraici a wajen mace ya sha bamban da abinda ake kira tsiraici a wajen namiji wannan dalilin ne yasa Allah ya tsawaita doka akan mata saboda tsiraicin su yafi na maza yawa saboda
mace ta kowane barayi aka kalle ta ana iya ganin abun burgewa da sha'awa. Shi kuwa namiji sai an je wani wuri na musamman, nan abun burgewa yake da ban sha'awar. Shi yasa dokarsa bata yi tsauri ba irin ta mata. Su kuwa mata an kamba ma abun, an ruruta abun, an fadada abun. Idan ana buƙatar zaman lafiya to a dabbaka waɗannan dokokin sannan a zauna lafiya. Amma ma damar za a ci gaba da tafiya sasaka irin yadda ake a yau, to tabbas lalaci yanzu aka fara. Allah ka mana tsari. Idan mun kula ayar jiya da tai magana kan maza, duka ayar dukanta a sadara nawa ce? Dukanta sadara ɗaya ce da kusan rabi ko da rabi. Wa qulil ko kuma qulil mu'minin yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum inna allaha khabirun bima yasna'un. Wannan ita ce ayar da tai magana kan maza game da kame ido da kuma danne zuciya da hana ta aikata abinda bai dace ta yi ba. Ka gaya wa maza su rufe idanunsu, ma'ana su kame ganinsu daga kallon matan da suke ba nasu ba, su kiyaye farjojinsu kar su yi zina. Yin hakan shi fi tsarki da tsarkaka a gare su, lalle Allah zai ba su labarin abinda suke sana'antawa. Wannan ta ɓangaren maza kenan. Ta ɓarayin mata fa Allah ya ce wa qulil mu'minat, ka gaya wa mu'minai mata wajen rabin shafi alaji. Wa qulil mu'minati, ka gaya wa mu'minai mata, mu'mina ce kadai za ta iya dabbakar da ko kuma dabbaka wannan hukuncin. Ka gaya wa mu'minai mata yaghudunna min absarihin, su rumtse ganinsu, su kame ganinsu. Wa yahfazna furujahun, su kame farjojinsu kar su yi zina. Wala yubdina zinatahun, kar su kuskura su bayyana adansu ko kwalliyarsu ko ƙawarsu. Illa ma zahara minha, sai dai abinda ya fita fili wanda ba yadda aka iya da shi. Shi wannan ba yadda aka iya. In aka ce kayan mata, to kayan mata sunan su kayan mata. Sawa'in idan mace ta sa kaya ko me ta sa sunan shi kwalliya. Ta gama sa rigar ta kawo hijab din ta lulluɓa shi kan shi hijab din, kika ga yana burge ka. Nike jin kila haka ne. Ce amma hijabin nan fa ya mata kyau. Nike jin kila haka ne. Kaga hijab din ta sa amma ya burge ka. Ya baka sha'awa. Illa ma zahara minha, sai dai abinda ya bayyana ba yadda aka iya da shi. Bayan nan in sun tashi fita ya za a yi? Allah ce wal yadribna bi khumurihinna ala jiyubihin, su sanya mayafai su lillebe jikunan su duka daga sama har ƙasa, daga sama har ƙasa. Idan za mu fahimci hakan sai mu koma cikin suratul ahzab. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudinina alayhinna min jalabibihin dhalika adna an yu'rafna fala yu'zaina. Ya kai manzon Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul li azwajika, fadawa matan da kake aure farkon fari kenan, wa banatika ƴaƴan da ka haifa, ka fada musu dokar Allah. Idan ka tsallake matanka da ƴaƴanka sai a shiga gama gari. Wa nisa'il mu'minin, da sauran matan mu'minai idan za su fita, ga tsari, ga ka'ida, ga salon da Allah subhanahu wata'ala yake bukata su bi a wajen fita. Allah ya ce yudinina alaihinna min jalabibihin, su sassautar da mayafansu tun daga sama har ƙasa. Zalika adna an yu'rafna fala yu'zain, idan an ga irin wannan shiga an san shiga ce ta mu'mine, ba za a masu karan tsaye ba. Ba za a ce ba, ba za a ce jiwana, ba za a ce excuse me, ba za a ce da Allah dan saurara ki ji. Ka san duk ana haka. To idan an ga mace kamila da shiga irin ta kamala, ba za a mata haka ba. Shi yasa Allah ya bada wannan dokar. Kuma doka idan ana buƙatar ta yi aiki daga gida ake farawa, ba za ka iya dora matarka a ba mata ba, ba za ka iya dora ƴarka akan tafarkin da kake buƙata ba awwalan, sai ka dora matarka akan wannan tafarkin. Ya kamata mu fahimci wani abu anan. Ba ta yiwa baka iya ba matarka umarni ba, baka iya sa ta yi ba, baka iya hana ta ta hannu ba, kuma kace za ka ba ƴarka umarnin doka ta yi, ba za ta iya ba. Kai ma din ba za ka iya ba. Farkon fari ina ya kamata a fara? Ka fi ƙarfin matarka, ka gaya mata dokar Allah, ta san dokar Allah cewa in ta yi din Allah za ta wa ba kai ba. Idan ka gwada mata girman Allah,
ka cusa mata tsoron Allah, taji tana son Allah din a zuciyarta kuma tana tsoron sa, in an tsallake ne sai ka je fagen yarka. Idan ka iya da mahaifiyar to zaka iya da yar, madamar mahaifiyar ta fi karfin ka to tabbas kar ka raba ɗaya biyu, yar ka ma sai ta fi karfin ka. Shi yasa Allah ya fara da matan. Ila ka ce ah to ai iya ta fi kusaci fiye da wa, fiye da mata, saboda a iya canza mata a sake ta ko a rabu da ita a kawo wata, ita kuma ya ba iya rubuwa da ita a ce wannan ba iyata bace ba taɓa yiwa ko. To ka kula, sai idan matar ta iya karɓan dokan sannan yar za ta iya karɓa. Shi yasa Allah ya gabatar da mata akan me, akan yaya. Kulli azwajika wa banatika, sai ce wa nisa'il mu'minin, da sauran matan mu'mini. Idan matarka ta iya tsare doka, ƴaƴanka mata suka iya tsare doka, to sauran matan mu'mini ma za su iya karba. Idan matan mu'mini suka karba, dukkanin ƴaƴan mu'mini sun karba. Allah sa an gane abun. Kowa ya je yayi fada a gidansa, kowa ya je yayi jihadi a gidansa. Ka sa ma matarka tsoron Allah ba tsoron ka ba, ka cusawa matarka tsoron Allah ba tsoron ka ba, ka gwada mata jin kunyar Allah ba jin kunyar ka ba. Idan ta san girman Allah, ta gane mutunci da haƙƙi da matsayi na Allah subhanahu wataala, to za ta tsare masa doka sawa'an kana nan ko ba ka nan. Allah ya sa an gane abin da nake nufi. Wal yadribna bi khumurihinna ala jiyubihin, su sanya mayafansu tun daga sama har ƙasa. Allah ya ce wala yubdina zinatahun, kar su bayyanar da adansu. Ka ji wancan abin da ya tahu ba ya ƙara dawowa. Wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, wancan sai abin da ya zama dole baya da aka iya. To amma na akwai abin da za a iya rufewa wanda wajibi ne dole a rufe shi, to shi wannan ba a iya nunawa kowa sai ɗaiɗaiku daga cikin wasu. Wala yubdina zinatahun, ba za su bayyanar da adansu kwalliyar da suka yi ba, illa libu'ulatihinna, sai ga mazajensu. Shi ko miji dama ai dole ne, shi ne farkon fari, shi ne first class, shi ne number one wanda ya kamata a nuna ma ado ko kwalliya. Amma abin kaico, abin takaici, abin asha da ban haushi na malam bahaushe, a yau in ka ga matarsa ta ci ado ta caɓa kwalliya, me ke faruwa? Banji ba unguwa za ta. In ka ga matar malam bahaushe ta caɓa ado ta yi kwalliya, unguwa za ta. Idan tana zaune gida, daga ita sai ɗaurin gaba, daga ita sai wata tsohuwar abaya, daga ita sai wani tsohon zane, daga ita sai kan ba ɗan kwali, ba wanka, ba wanki, ba wanke ido. Burtuntuna kenan. Allah ya sauwaka. Wanda aka ce a nuna wa ɗin shi an ɓoye masa, ba za a masa ba sai idan za a fita. Wala yubdina zinatahunna illa libu'ulatihin, sai ga mazajensu na aure. Bu'ul jam'u ba'al kenan, au aba'ihin, ko kuwa iyayensu maza. Mahaifin yarinya dan ya ga sigar da ta yi ko suturar da ta sa, in dai tsohon kirki ne, in dattijo ne ba tsoho ba. Ka gane ai, idan har dattijo ne ba tsoho ba, to ado ko kwalliyar yarsa ba ta burge shi ta yadda har zai yi sha'awa. Dattijo baya ganin yarsa ta ci kwalliya ya yi sha'awar wani abu a jikinta, sai dai ya ji daɗi ya ce alhamdulillah, wance ta mora miji, wance ta moru wajen zama, Allah ya mai zaman albarka. Dattijo kenan. Shi kuwa tsoho, Allah ya sawaka. Shi tsoho, Allah ya kyauta. Shi tsoho, Allah ya magance mana matsalolinsu. To shi tsoho in ya ga yarsa ta yi ado, halleke yake. Shi kai ke giya wance, kin haɗu fa? Ta haɗu, Allah ya sawaka. Dan Allah, akwai irin wani tsahin ko babu? Allah ya sawaka. Mahaifa, dan mahaifinta ya ga adan da ce, Allah ya ce babu komai a wajensa. Au aba'i bu'ulatihin, ko iyayen mazansu. Sirikinki kenan. Mahaifin mijinki dan ya ga kin caɓa ado, kin gwangwaje da les dan 75,000 ko 250,000, kin sa jaka, kin rataya 85,000, ga agogo dan 150,000, ga gilas dan 70,000 shi ma. Ka gane ai, mota injiwa ya ce mota, magana imani muke. Babu inda Allah ce mumina ta tuka mota. Ka gane abun, magana imani ake. Kaka ƙara kawo mana abun maganar mota, ba ta ciki.
eh ba ta ciki ka gane ai ba ta ciki mhm aw abai bu'ulatihin ko iyayen mazan su inji Allah iyayen mazan su idan mahaifin mijinki ya ga adan da kika yi babu laifi inji Allah subhanahu wataala kenan aw abna'ihin ko kuma ƴaƴan da suka haifa dan dan da kika haifa ya ga kwalliyar da kika yi babu laifin komai a wajen Allah idan an tsallake miji aka tsallake uba aka tsallake me iyayen miji eh iyayen miji sai gidanwa ƴaƴa dan da ta haifa idan danki ya ga adan da kika yi Allah ya ce babu laifi aw aba'i bu'ulatihin nabiyar shine me ƴaƴan mijinki gidan bake ɗaya bace kila ke ce ma amarya kenan waɗanda suka gabata lallai suna da ƴaƴa to ƴaƴan su dan sun ga kwalliyar ki babu laifin komai inji Allah subhanahu wataala dan ƴaƴan mijinki ne ƴaƴanki ne ke ma inji Allah fa aw abna'ihinna na kuma baya aw ikhwanihinna ko kuma ƴan uwansu wanta ko kaninta wan matarka ko kanin matarka dan ya ga kwalliya ko adan da tayi Allah ya ce babu laifi aw bani ikhwanihin ko ƴaƴan ƴan uwansu mana dan wanta ko dan kaninta ai danta ne idan dai yana da kima da daraja da mutunci ya kuma san doka ba zai sha'awar uwarsa ba to shi ma wannan Allah ya ce babu laifin komai aw bani akhawatihin ko kuma ƴaƴan ƴan uwansu ƴaƴan yarta ko ƴaƴan kanwarta dan yarta ko dan kanwarta yazo gidanta babu laifi dan ya same ta bata sa hijab ba inji Allah subhanahu wataala fa inji Allah ba inji kowa ba inji Allah aw nisa'ihinna ko kuma isu taran mata dan sun ga adan su isu sun aje hijab babu laifi aw ma malakat aymanuhun ko kuwa abinda damar su ta mallaka na bayi saboda me bayinta ba su da hurumi ko yanci da ita babu abinda za su iya sha'a a wajen ta saboda tafi karfin su aw tabi'in ko kuwa yan aikin gida masu hidimar gida amma su ma ba wanda suka san komai ba a irin gailayen nan irin gailayen nan kuma su ma gailayen ba duka ba yawa na akwai wani shi gele kashe mewa yau kana mashi kallon gele kuma yana ma kallon gele to ba irin su ba gairi ulil irbati minar rijal irin waɗanda ba su da sha'awa babu buƙatar ya mace a tare da su wannan Allah ya ce babu komai amma irin wancan mai magana ban da shi wanda kullun addu'a yake Allah ya sa ya aure kuma yayi ka gane ai hama ya ce da wahala to ire-iren waɗannan ina ga maka ba a barin su shiga gida sasakai ka gane ai aw liflil ladina lam yadhharu ala awratin nisa ko kuma yara ƙanana waɗanda ba su fahimci tsiraicin mata ba yara da ba su isa kallon TV ba ka gane ai kai gidanka ka san in banda radio ba komai amma sai ka zo ka rutsa yara ka ji suna labarin mun ga TV gidan wani wallahi mun ga TV gidan wani kun ga TV gidan wani eh to da ka ji suna wannan magana ta kama su burki da shiga gidanka wallahi ba TV suka gani ba TV suka gani ina ga gaskiyar magana suka faɗa abinda suka gani hoto suka gani kuma shi suka gani saboda haka kai hattara da taka tsantsan ka kula yi idan ka kalli tsarin waɗannan su kaɗai ne aka ba dama su ga matanka ba tare da hijab ba to in tambaye ku dan Allah cikin tsarin nan akwai kaninka akwai wanka akwai abokinka ballanta na banzan bazara abokin aboki mun kula da maganar dan Allah ƴan uwa muna gane abin da nake nufi muna ganewa to ina aka samu wasan kanin miji maguzanci ne la shakka maguzanci ne daga wasan kanin miji ake wasan kanin miji to ya kamata
mu yi hatara mu yi taka tsantsan kaga karatun da muka yi jiya ya dawo yau kanin mujin kanin ka kai masa kandako ka masa iyaka game da shiga gidanka barkati haka kawai kai ya shiga ma gida sai ka ba da izini sannan idan ka ba da izinin ya shigo kafin ya shigo ka tabbatar matarka ta sa hijab kafin kanin ka ya shigo gidanka babban magana kuka yi shiru to aha wallahi haka Allah ya ce idan kuma ya muku tsauri to kar ku yi kaninka babu inda aka ce ya shiga ma gida idan har zai shiga gidanka sai matarka ta sa hijab duk waɗannan da kaga an lissafo baki ɗayan su auren matarka ya haramta a gare su shi yasa aka ce sun an yadda su gani auren matarka ya mene ya haramta gare su mahaifinka ya auri matarka mahaifinta ya aure ta kaninta uwa ɗaya uba ɗaya ya aure ta to ɗanyarta ko ɗan ƙanwarta uwa ɗaya uba ɗaya ya aure ta ka kula yi yaranta mai mata hiduma ya aure ta ai tana ji da isa ballanta na ɗan ƙaramin yaro ɗan ƙanƙani wanda ke yawo kai komo ba zai aure ta ba ko to ya kamata sai mu kula mu gane sai mu sa ido ƙannan mu bai kamata su rika shiga gidajen mu ba haka kawai sasakai haka kawai barkatai haka kawai duk lokacin da suka ga dama su shiga gidan bai dace ba hakan bai dace ba amma dai naji masallacin yayi tsit naji masallacin yayi duk saboda dukan ya ishi kowa dan wallahi kan wannan qadiyar kawai na san rikicin da zai ba dan karami bane idan yau aka ce sai an dabbaka dokar nan anan masallacin to akwai aiki ka gane ai yanzu saboda Allah kanin naka ka san he je ya ga mamar ta ko cewa wai ka ji ma wai kin ji wai wane wai kai in ƙara shiga gidansa wai matarsa ta sa hijab wai dan litin wai dan litin ya faɗi wannan maganar eh bari a zo ya same ni kana zuwa baba ina wuni wane wuni wunin gidanku in saboda Allah saboda tsabar rashin san zumunci kanin kama wai ka hana shi shiga gida uwa ɗaya uba ɗaya me zai ci a matar takato to kai me kake ci nike ni ila haka ne to Allah ya sawaka to wallahi wallahi kar mu dauki abun wasa ba abun wasa bane doka ce dole mu tashi mu gyara dole mu tashi mu gyara dole mu tashi mu gyara tun ranar gini ran zane in ji malam bahaushe idan mu abun yafi karfin mu ba mu iyawa to masu tasowa matasa masu mene tasowa matasa to kuku dauka amma wallahi ba uzuri bane a gare mu yanzu mu ci gaba da kare wannan dokar me zamu ce ma Allah ranar gobe kiyama ba ku ce babu ba saboda ta hau kowa Allah ya sauka to kowa kuma in ka je matarka fara bata dokar wance eh dan Allah abin da nake bukata shine ki kula da sa hijab tana da hijabai dogaye zumbula zumbula na zuwa anguwa to kana tashi gobe ka je ka siyo su guda uku yan kamar yadi uku uku hakan nan ce to kai dan liti wannan kuma me za a yi da shi na ga haka dan guntu bakin gwiwa sai ka ce a wannan na tsaka gida ne ce to ka ce me tsaka gida wai tsaka gida ma sai an sa hijab eh sai an sa hijab in kina bukatar ki cire hijab ki bare dare yayi in dare ba hijab ba cire hijab din ma ka gane ai amma to shikenan dai kun ji abin da na faɗa kun ji abin da na faɗa to haka Allah ya ce in gaya muku na tambaye ku kun dai ji ko kowa ya ce kun ji to maganar Allah ce haka Allah ya faɗa muku sai kuma ku gama shi Allah ba mu ji ba ai na tambaye ku kun ji ko kowa ya ce ya ji ko to wallahi haka Allah ya ce a wannan lissafin akwai kaninka akwai wanka akwai abokinka to dukka waɗannan bai dace su ga matarka ba hijab ba ba bai dace bai halasta ba bai halasta ba haram ne haramun ne su ga matarka babu hijab idan ta kama abokinka ne na kudda kudda tare da shi aka yi komai ya kawo maka ziyara kana bukatar iyalinka su zo su gaida shi to kowace ta shawo hijab ta sanyo hijab
a zo a tsuguna gefe a gaida shi gaisuwa ta mutunci da girma da girmamawa yasuwa ce yasuwa ne lafiya lo ya yaran lafiya lo alhamdulillah Allah shi albarka Allah shi albarka ta tashi ta ƙara gaba matarka ba abokiyar hirar abokinka bace ba mene ba abokiyar hirar abokinka bace matarka ba abiyar hirar abokinka bace abiyar hirarka ce kai karka yadda ka bar abokinka na hira da matarka karka yadda ka bar matarka na hira da abokinka kai hatara kila ma abokin naka yafi ka me kila yafi ka lafiya kila yafi ka kyau ma kila yafi ka walwala kila yan canji ma da ke hannunsa kai babu yafi ka iya magana kai da an tashi ka cafkota ka san magana da kake gani iyawa ce wani Allah ya hore masa iya magana wani bai iya ba su kuma mata yan kalami ne duk wanda ka gani ɗakin miji kalami ya kawo ta wallahi kalami ne duk lulluba akai ruha akai da zance ta zo ka gane ai to shi wannan yafi ka iya magana kuma sannan ka bashi dama yana hira da matarka dole ya kwace maka ita wannan dokar Allah ce idan mun za mu zama lafiya shi yasa farkon karatun na fada idan mun kiyaye mun bi dokar mun dabbaka dokar to tabba za mu samu tsira idan ku ba mu dabbaka ba to lalle mun shiga cikin kakani kai Allah ka raba mu da ita awi tabi'ina ghairi ulil irbati minar rijal awi tifli alladhina lam yadhharu ala auratin nisa wadannan duka ya halasta su ga matarka ba tare da hijab ba amma idan ka cire wadannan ba za su taba ganin matarka ba da hijab ba mu rike lissafin na farko wa kai mai gida ko shine kaso daya na farko ki in lalibi ulatihinna ko na biyu au abaihinna au abai buulatihinna au abnaihinna au abnai buulatihinna au ikhwanihinna au bani ikhwanihinna au bani akhawatihinna au nisaihinna au ma malakat aymanuhunna au tabiina ghairi ulil irbati minar rijal aw al-tifl alladhina lam yadhharu ala awratin nisa kaso nawa 12 hada kai ciki hada kai na lissafa in ka ce da kanka sha ɗaya ne akwai mara ka gane ai dama kai ne mai gidan ai kai ne dama in za a yi kwalliyar dan kai za a yi to ƴan uwa ina so in ji hankalin mu dan girman Allah mu kalli dokar a matsayin mu na mu muna da yayye muna da kanni la shakka kila wanka bai iya kiran kai sama dokar kanin ka bai iya sama dokar to amma kai tunda ka san dokar bai kamata ka shiga gidan wanka ko kanin ka ba sai ka isar idan ka zo gidan kafin ka shiga ce ni assalamu alaikum wa alaikum salam dan litine eh yau hada sallama dan litine ke sallama yau ce eh to shigo mana a ku shirya dai in shigo wani irin shiri kuma dan liti a ku kimtsa dai da Allah a dan kimtsa wai wani irin kimtsi abinda nake nufi shine da Allah a sa hijab ko wace ta sa hijab sannan in shigo ce la ha ila illa Allah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ce anya dan liti bai lalace ba kuwa kai dan liti ke wannan maganar wai da gaske kake koko da yayi wasan kanin mijin ne kuma haka ya fito da shi ce wallahi da gaske nake in baki sa a baya ba ni shigowa wai da gaske kake bari in leko in gani wai kafin ta leko ka kwada da gudu kaga alamar mene da gaske kake kenan amma idan ka tabbata har ta zo din to kai ma ƙarya kake yi in ka bari kuka haɗe wallahi ƙarya kake abin da nake so in ga mana ƴan uwa mu din mu ɗauki matakin gyarawa dan girman Allah mu daina shiga gidajen ƴan uwanmu haka kawai sasakai mu daina shiga gidajen abokanmu haka kawai sasakai kafin mu shiga kira abokin naka ce ne da shi da Allah ce yi ma matanka su sa hijab haba wani ni da ka aidi ɗaya ne eh ni da ka aidi ɗaya ne amma a wajen an shiga gida kai ke da gidan doka abinda ta ce kai ne za ka iya ganin halin da suke ciki ni ba zan iya gani ba su sa hijab a tsakani da Allah sai dai a fasa gidan to sai dai a fasa shiga in dai ba za su sa hijab ni ba zan shiga gidan ba sai a fasa abotar daga yau wanka ka gaya masa cewa to gaskiya magana wane doka fa ya kamata ta yi aiki ni dai domin Allah da gawa ban ƙara shiga gidanka sai matanka sun sa hijab ka gaya musu dan Allah bai kamata ba ka san shedan
zan iya ganin su a wani hali kuma akila in yi abin nan ya kamata ka ga masa dokar sai ce lalle dan liti ka zo da magana ka zo da hikima kai ashe kana da hankali dama can ka addabe shi dama can matsamar kake bai san shigar ka gidan to amma yau tunda ka zo da hikima ya karba to in uwa dan Allah mu zama masu kula mu zama masu lura mu zama masu basira mu zama masu dabbaka doka dokar nan da Allah ya faɗa wallahi da gaske yake shi yasa farkon sura tace suratun anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatin bayyinatin la'allakum me tazakkarun dan ku zama masu wa'azantuwa ne kaga suratun anzalnaha wata sura ce wacce mu muka saukar da ita duk surorin fa Allah ya saukar da su amma me yasa yace wannan anzalnaha mun saukar da ita saboda ta musamman ce wa faradnaha mun wajabta aiki da abin da ke cikin ta duk sauran ma ba haka bane to dan me aka ware ta ita saboda matsayin ta wa anzalna fiha ayatin bayyinat mun saukar da dokoki bayyananu a cikin duk sauran surorin fa kuma an saukar to amma me yasa aka ware wannan saboda dokokin na musamman ne la'allakum tadhakkaruna domin ku wa'azantu duk waɗancan surorin sun sauka ne dan a muku wa'azi to dole ne mu tsare dokar dole ne mu kiyaye dokar dole ne mu yi taka tsantsan da hatara amma ka kula idan kanin matarka yazo kuma baka isa ka hana shi shiga gidanka ba idan wan matarka yazo shi ma baka isa ka hana shi shiga ina gidanka ma daga cikin waɗanda Allah ya halasta musu su ga kwalliyar ka gane abun na'am a to aida ma ita kadai nake magana ai ita kadai nake magana baka isa kana shi shiga to shikenan saboda Allah ka je ka aure aure dadi kayo aure aure dadi kana matashi kai ita budurwa bayan kwana bakwai sai wanta yazo ya ga halin da take cike kace ba a shiga gidan dari kake to wa kake tsarewa ka gane ai kanin ta yazo kace bai shiga gidan dari kake Allah ya halasta masa ya shiga idan ita daya ce in ko su da yawa ne fa to sai ta zo zauri a tattauna ko kuma a'a ita waccan ta shiga ɗakin ta idan ka mashi iso ya shigo musumulla ya shiga ɗakin ya zauna kan kujera ka saki labule to sai ka ce wannan ta fito ta ci gaba da huddata to idan ya tashi zai fita in ya tashi fita sai ita kanwatasa ko ya tasa ta fito ta ce abu ya zama ta to yayi wani zai fita dan kuma daga ciki wallahi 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 haka Allah ya ce ayi Allah shige mana gaba wala yadribuna bi arjulihinna li yu'lama ma yukhfina min zinatihin kar su dinga buga kafafun su dan a san abin da suka boye na kwalliyar da suka yi adan da suka yi an samu duwa ko sarka ko wani abu ashe kaga tunda dadewa can ana ma kafa kwalliya ana ma kafa kwalliya ko ba a yi ana ma kafa kwalliya tunda can amma yau an wayi gari yi ma kafa kwalliya zama samfuri ne na wani abu alama ce ta wani abu da can ana sama kafa sarka a sama kafa munduwa a sama kafa a dan a warwaro ko wani mai kama da haka amma yau idan aka gama ce da kwalliya a kafa abin da nake nufi sarka ko zobe a yatsa ko wani abu sainin ne alama ce ta cewa ita wannan din tana bin mata yan uwanta ɗayan biyu in ma dai bata sani ba ko kuma ta sani aikin ta kenan kaga amma asali a da ana yi ko ba a yi shi yasa Allah ya ce kar su yi hakan wala yudrib wala yadribna bi arjulihinna li yu'lama ma yukhfina min zinatihin to kaji maganar sai ya ce wa tubu ila llahi jami'an ayyuhal mu'minun ka gane karatun wa tubu ila llahi jami'an ayyuhal mu'minun ba a ce ayyuhal kafiruna ba ayyuhal fasiqun ayyuhal asun ayyuhal mushrikun ayyuhal munafiqun ba a ce ba wa tubu ila llahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun masu imani aka kira aka ce su tuba me ya tubar ka je wannan aikin da kake ka bari
shiga da kake gidan wanka ba tare da matansa sun sa hijabi ba, ka ji tsoron Allah ka bari. Shiga gidan kaninka da kake yi ba tare da matan kaninka sun sa hijabi ba, ka ji tsoron Allah ka bari. Shiga gidan abokinka da kake yi ba tare da sun sa hijabi ba, ka ji tsoron Allah ka bari. Kaninka da kake bari ya shiga gidanka ya ga kwalliyar matarka ba tare da ta sa hijabi ba, ka ji tsoron Allah ka hana shi. Wanka da kake bari ya shigo gidanka ya kalli kwalliyar matarka ba tare da ta sa hijabi ba, ka ji tsoron Allah ka hana shi. Abokinka da kake kawowa ko abokanka ka dai kake kawowa a cikin gida, a zo a zauna a yi ta hira da chapter. Yana nan dai ya kalle ma mata, ta ci kwalliya ta yi ado, ta fesa turare dinkin nan jahannama ga fasinja, rabin nonuwa a waje. Ai abokinka ne kuma ai sa'a shi bai aure ba. Wallahi in aka zo aka gama hirar nan gidan abokin shi, in ya tashi ya je sai yayi wanka, ko bai yi wanka ba sai ya wanke ƙasa, saboda yayi jalalan miyau. Ka gane ai? Wa tubu ila Allah jami'an ayyuha almu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah baki ɗayan ku ya kuma su imani, don ku rabauta da babban rabo. Wanda ya iya dabbaka abin da ke nan ciki shine mu'mini, wanda ya gaza to bai iya cika rigar imanin duka ba. Sai idan an je ranar gobe kiyama sai ya auna bakin gurgurdan abin da ya samu ya tsira, in kuma bai kai yadda ake bukata ba to kuma ya halaka. Amma haka kawai Allah bai cewa masu imani su tuba in ba laifi suke ba. Shin dan Allah muna laifin ko ba ma yi? Shin waɗannan ababen da muka lissafo baya ana yi ko ba a yi? To naji ana yi ko ba a yi, naji ana yi ko ba a yi, cin in tambaye ku muna yi ko ba ma yi? Ban ji ba fa? Ba fa ana yi ba, muna yi ko ba ma yi? Muna yi. To mu bari mu tuba mu bari. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun. Wani zai ce to ai in aka bi wannan ayar ma to ai harka ma ba ta yiwa duka, to a bar harka duka mana. Idan wannan tsarin za a bi azumunci ma bai yiwa, to a bar shi mana, inda irin wannan ne zumunci. Ai ba haka zumuncin ya zo da tsarin ba yi? Zumunci ya tsara yadda za a yi shi. Amma abin takaici dabban haushi ka je gidan suna da gidan biki ka ga yadda ake yi. Tsakanin maza da mata ana cakuɗe ɗaya ne, duk macen da ta zo da wanda ya kamata ya ganta da wanda bai kamata, hada ma tsohon saurayinta duk sun shigo sun ganta huntuwa. Dan Allah idan mace za ta zo gidan biki ko gidan suna, dan Allah riga kamalallar riga take sawa, ina ce sai ta kura adaka, saboda za ta hadu da kawayenta ta gwada musu cewa ta more wuri, mijinta ba gaja ba ne. Nike ni kila haka ne, amma an zo an taru da wane da wane da wane duk ga sunan. Ya kamata mu ji tsoron Allah mu bari. Gidan mutuwa in an yi mutuwa, da wanda ya dace ya shiga gidan ya gaisuwa, da wanda bai dace ba kowa sai ya fada. Wai mai gidan ya mutu, to dan mai gidan ya mutu shikenan dokar ta mutu. Shin su matan da ke gidan babu doka kansu? Waɗanda suka zo jajintawa matan da ke gidan babu doka a kansu? To kai da ka je gaisuwa ka shiga gidan ka musu gaisuwa, me ya haɗin ka da su? Tsakaninka da Allah ba matan mutane ka shiga gani ba? In za mu gyara mu gyara, in ba za mu gyara ba Allah zai zo ya gyara da kansa. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Allah ya ce wa anki hul ayama minkum aram ma mu je gaba. Wa anki hul ayama minkum wassalihin min ibadikum wa imaikum in yakunu buqara yughnihim Allah min fadli. Naam. Wallahu wasi'un 'alim. Wa yasta'fif alladhina la حَتَّى يُغْنِيَهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ. نعم. وَالَّذِينَ يَبْتَغُونَ الْكِتَابَ مِمَّا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ فَكَاتِبُوهُمْ إِنْ عَلِمْتُمْ فِيهِمْ خَيْرًا وَآتُوهُمْ مِنْ مَالِ اللَّهِ الَّذِي آتِيكُمْ. Kuma wala tukuhu fatayatikum ala rabiha'i yana radina tahassanan litabtagu arabal ayatid
السجود ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم كما ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين الله عباد الله وأنكحوا الأيام منكم التي كأورر ذا الأيام جمع لنا الأيم in kace al'ayyimu na nufin gauro mara mata namiji ko mace ana cewa rajulun ayyim imra'atun ayyimma ko imra'atun ayyimun mara aure shi ake cewa ayyim wa ankihul ayama minkum ku aurar da marasa aure daga cikin ku was salihin da nagartattu waɗanda kuka yaba da halayensu min ibadikum daga cikin bayinku maza wa ima'ikum da bayinku mata falan nawa kenan falan uku wa ankihul ayama minkum ku aurar da gwagware ta zurai daga cikin ku ma'ana masu yanci ƴaƴa masu yanci yadda kake da yanci haka shi ma yake da yanci yadda kake da yanci haka ita ma take da yanci amma ba aure yancin ya ragu Allah ta aurar da su idan babu a tallafa musu su yi was salihin sannan nagartattu salihai min ibadikum daga cikin bayinku maza wa ima'ikum ima jam'u ne na ama kamar yadda ibad jam'i ne na abdu abdun bawa amatun baiwa wal abdun mu'minun ko bawa mu'mini wal amatu mu'minatun baywa mu'mina abdun ibad amatun ima to nagartattu mutanen kirki daga cikin bayinku maza da kuma kuyanginku mata idan kun ga sun zama mutanen kirki salihai kanike sun kame kansu to a tallafa masu a masu aure yadda kake da sha'awa haka suke da sha'awa yadda da mai yanci yake da sha'awa haka me bawa shi ma yake da sha'awa yadda kake buƙatar ka biya ta ka sha'awar su ma suna buƙatar su biya ta su a tausaya masa a aurar da su in yakunu fuqara idan kuna kallon su matsayin matalauta ba su da abun to ku daure dai a tallafa a agaza a ba su damar yughnihimullahu min fadli Allah zai wadata su ya fala ya wadatar da su daga mene falalarsa ka kalli abun Allah ce in kai aure Allah zai maka arziki wani ru kuma yace in ka saki matar ma zai maka arziki idan an hadu Allah zai maku arziki in ku rabu ma Allah zai maku arziki mun ce a to ya za a rabu akwai arziki cikin rabuwa akwai arziki cikin haduwa ka gani abin da ya ga maka idan an daura za a samu me arziki galibi wanda ka gani da arziki ayo yayi arziki ne bayan yayi aure bilhasil ma matar da aka yi farko ita ke cin dan karan wahala ita ke shan akuwa daga baya arzikin ke zuwa kuma ba kowa ke hakuri ya ci gaba da zama da ita face sai yawan tsalar da ita gefe wai ta sha wahalar daban wanda ta sha majar daban wanda kuma ke shan majar daban ila haka ne to kaga kenan a cikin aure anan akwai me akwai arziki ko babu akwai arziki can kuma Allah ya ga maka wa in ya tafarraqa yughnillahu kullam min sa'atihi idan sun rabu Allah zai wadata kowa da da me da yalwarsa kaga can in an rabu kowa Allah zai wadata shi nan ma in an hadu me Allah zai wadata kowa kaga a cikin haduwar akwai wadata a cikin rubuwar ma akwai mene wadata Allah sa an gane abin da nake nufi wallazina yutaquna alkitaba mimma malakat aymanukum a wallahu wasi'un alim lalle Allah mai yalwar arziki ne alimu ya san halin da bayinsa suke ciki shi yasa ya tsara haka yace haka za a yi to ga shawara ne daga Allah ga umarni ne daga Allah wal yasta'fif alladhina la yajiduna nikaha wadanda ba su da damar da za su yi aure kar su ciyo bashi wanda ba su da halin yin aure su kame hatta yughnihumullahu min fadlihi
har Allah ya wadata su daga falalarsa. Batun kace wanda bai da hatsi ba a hana shi awo ba, wannan ƙarya ka ta sha ƙarya. Mutun nawa ne bai da hatsin kuma ya kasa yin awon? Ai ba hayda kudin awon za a yi awon ba. Mukula walisafi fil ladina la yajiduna nikahan hatta yughnihum Allahu min fadli, wadanda ba su da halin yin aure to su kame daga yin auren har Allah ya wadata su daga falalarsa. Kaga a ƙarƙashin wannan ayar, idan aka ce za a bi ai sikirinin, to tabbas za a iya ƙara ma wasu mata, za a iya aurar da wasu aure, za kuma a iya rage ma wasu mata. Akwai waɗanda da tsiyatsiya za a masa aure, don da yawa za ka samu wanda ya gama ginin, ya kammala ginin, ga kasuwarsa tana ja normal, ga huɗoɗi yana yau da kullum amma kuma ya ƙi yin auren. Kaga shi wannan kuma yana biye na ɓata yayin mutane. Kaga ya kamo shi a bashi kashi a kallafa masa dole ya auren. A ce mun baka nan da wata biyu, ko ka zabo ka fito da wanda zaka aura ko mu aurar da kai. Ka gane ai? Shi ya cancanci yayi auren amma me ya ƙi, ba abin da ya rasa. Wani kuma ga tarin duke, ga kuma 'yan matan suna ta yawo ya ƙi ƙarawa. Ya ce to a duba shin matsalar ta gidan ke da matsala ko kuwa? Idan ta gidan ke da matsala, an yi ta gyara, ta ƙi gyara, sai ai minus ɗinta a kawo plus 2. Minus 1 plus 2. Ka gane ai? Minus 1 plus 2. Ita ɗaya ce ai? Minus 1 plus 2 is nawa? Is 2. Ita ɗaya ce ta hana ka ƙara. Ana so ka ƙara ka je gidan biyu ta hana. To sai a cire ta, sai a kawo biyun lokaci guda. Shi ma sai zuwa lafiya. Su waɗannan biyun da aka kawo bayan an cire waccan suna da labarin abin da ya faru. Waccan aka cire aka kawo su biyu don ta hana a ƙaro wata. Shin sun yadda in ya ce zai yi ta uku su hana? Idan suka hana sai ai minus 2 plus 4. Ato. Wani kuwa? Alhaji. Sai ai minus nawa? Minus 2 plus 4 is nawa? Is 4. Ka gane ai? Ba kuma turanci muke yi ba. Ka gane ai? An cire biyu an kawo hudu, hudu kenan. Allah ka shige mana gaba. Kaga ta wani ɓarayin kenan. Akwai kuma inda za a bi mutum ya ce zai yi aure, a ce wallahi suma tallahi baka isa ba. Zan yi aure baka isa ba. Idan ya matsa sai a kai shi gidan yari. Ya ɗaure shi. A shi ne zaman lafiya, an bar shi waje zai ɓata yayan mutane. Sai a kai shi a ɗaure. Shi kenan. In kuma yayi da zai bi dokar Allah har Allah ya wadata shin, sai a kyalishe ta yawansa. Wannan fa idan akwai hukuma ta addini, mai aiwatar da addinin. Wani kuwa za a kalle shi matan, a duba a ga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A ce kai sun yawa. Minus 9. 10 minus 9 is 1. Ka gane ai? 10 a cire 9. To mu dawo kan ƙa'idar shari'a din. 1, 2, 3, 4. Guda huɗu ne. An duba, an duba, an ga abin shiru. Wahala ake rikicin yau gobe daban na gobe daban na jibu daban da kaga gida ana yawan hayaniya, to ba ci da sha cikakke, ba lafiyayyen sutura ko wadatattar sutura a gidan. Amma in dai da komai da komai da kula, to da mai gidan ya ce kaza to kaza za a yi, ko ba dan Allah ba. To idan an ga hatsaniyar rikicin yayi, ya ce to a zo a shigo. In aka yi maganar aka buga aka buga, ce an buga an buga, wannan ta ce domin Allah ni da abin da ya saban saurarensa, saboda Allah rabban da in ci abinci gidan nan wanda ya kawo an fi ƙarfin wata 7. Ce to ya rubuta kuma gefe wannan ta ce tsakanin Allah rabban da ya ɗinka man sutura shekara 2 kenan zuwa 3, sai a rubuta a aji. To wannan kuma ta ce da ƙananan za a fara ai ba da manyan ba. Ka gane ai? Daga ƙasa za a fara, masu ɗan gwaɓo gwaɓin da ɗan ƙwari ƙwarin su za a cire don su yi kasuwa in sun fita. Ka gane ai? Idan ka fidda tsahi to za a yi ukun lala. Ba wani zai faɗa musu. Ka tsame masu ɗan gwaɓo gwaɓin ka bar shi da tsohuwar.
Allah shige mana gaba Allah ka iya mana da iyawarka Allah yace wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan to ku yi hakuri karatun ne haka yace ayi kuma haka nake ni yanzu abinda kawai na dauka kenan in ta zo zan fade ta komai a fade ta komai daci zan fada yawa kuma ina ji nayi minti 50 da fara karatu a kaida nika yi minti 55 har ma 56 zuwa 57 to amma dai insha Allah zan takaita anan kasantuwar ina da ko akwai wani shiri da muke da shi na musamman wanda yanayin da muke ciki a Najeriya halin tsaro kowa da ya sani musamman kuma jihar mu ta Katsina kowa ya san halin da muke ciki na tsaro akwai kuma wani shiri da ake gabatarwa a gidan Radio Vision FM mai taken daga jami'an tsaro ko nike ji ana jin shi duk ranar Lahadi karfe nawa 8 da rabi ake farawa zuwa nike jin 9 da rabi ne 1 hour program ne to wannan karin sun shirye shiri na musamman cewa za su gayyato malamai na addini su bada gudunmuwa kan abin da ya kamata shin wace irin rawa ce malamai na addini za su iya takawa wajen magance matsalar tsaro a jihar Katsina da ma ƙasa baki daya saboda haka hira ce ta musamman tattaunawa ce ta musamman an gayyato malamai na addini bangaren dariqa izala shi'a da mu ma nan musulmai mu ma an gayyace mu saboda ka busa karfin ikon Allah insha Allah nake sare ni ne zan wakilci ɗan uwa musulmi ne nan da izinin Allah saboda haka sai mu takaita anan sadaqallahu alazim hata abin da makaranta ya zan daidai Allah ka ba mu lada kuskure da muka saboda karancin sani Allah ta'ala ka mana afuwa marasa lafiya daga cikin mu gida ko asibiti Allah ba su lafiya masu lafiya Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake bukata iyayen da suka yi mana sile zuwa wannan duniya waɗanda suka rasu Allah ka ji kansu masu rayuwa da mu da muke tare da su Allah ka mana arzikin cikawa da imani yan kasuwar mu marasa jari Allah ka ba su jari masu jana hannu karami ne ko babba Allah ka ba su ciniki mai albarka ma'aikatan gwamnati daga cikin Allah ka musu ci gaba mu dalibai da muke bi ta hanyar neman ilimi Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira waɗanda ba su da gidajen kansu Allah ya ba su wanda suke da shi Allah ƙara musu masu ƙarancin sutura Allah ka wadata su da ita wanda suke da ita Allah ƙara musu ƴan kasuwa da suke zauna a cikin shagunan haya Allah ka hore musu nasu wanda suke zauna a cikin nasu Allah ƙara musu dukkanin mu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi Allah ka masa kyakkyawan budi mu karanci salatin annabi tare da istighfari mu addu'a fatiha abinda muka roƙa Allah ta'ala ya karɓa mana